A yau zan nuna muku yadda ake amfani da AI workflow don ƙirƙirar bidiyo kyauta. A wannan bidiyon na yau za mu yi magana ne kan yadda ake amfani da workflow a duk lokacin da kake son za ka ƙirƙiri bidiyo ko ma hoto da AI. Na lura mutane da dama ana barinsu a baya ko kuma suna haƙura idan an kawo wani abu na generating bidiyo saboda dalilin amfani da workflow. Workflow yana ba su wahala gurin sarrafawa, shine na ce yau a wannan bidiyon zan yi mana bayani dalla-dalla yanda ake amfani da workflow domin duk lokacin da ka samu AI wanda yake ba da video generation, kai ma za ka shiga kai amfani da shi ko da ko da workflow ne. Saboda in dai haka iya amfani da workflow, so gaskiya zai wahala ka tashi ka wayi gari wai ka ce kai ka rasa AI ɗin da za ka generating bidiyo da kowane irin model da kake bukata a cikin duniyar nan kuma kyauta. Shi yasa na ce yau zan mana bayani dalla-dalla yadda ake amfani da wannan workflow ɗin. Wato shi workflow a takaice a fahimtar Hausa wadda zan maka kawai, wadda za ka fahimta, kawai wani tsari ne na system wanda ake sa shi misali a cikin ɗan wani graph wanda ko mai kai mai amfani da shi kai za ka zaƙulo duk abin da kake son kai amfani da shi, ka ɗaura shi sannan ka ja shi ka jona shi har ya baka sakamakon da kake so. Sai ta yanda ka sarrafa AI ɗin sannan za ka samu irin sakamakon da kake so. Misali ka fara da ɗaura kai front, misali dai kamar misali da za mu ci karo da AI misali application wanda kawai da kaje kawai wai front kawai za ka ɗaura da hoto kawai ka danna run kawai ko ka danna start a yi ma generating video. To a nan gurin kai za ka yi abubuwan a fili a dunkule ba tare da wai an kaga application ko wani abu ba. Zan ce kamar misali ba dai mun ɓata lokaci gurin wani bayani ba, kamar ɗan dai wani ɗan guntun dai yanda suke tsara aikin su ne a lokacin da suke son system ɗin ya ba su sakamakon su. Misali za ka je unguwa ne, ka san tun daga gida sai ka sa takalmi, to wannan takalmin da ka sa yana cikin tsari, sannan za ka tunkari hanyar waje, sannan za ka nemi abin hawa, duk da wannan abin shi ake ce ma workflow. Haka a nuna ga gurin da za ka isa, shine workflow a takaice. To kada mu ɓata lokaci a wani workflow, mu ba surutun workflow ya kawo mu ba, bayanin ya kawo mu shine ya ake amfani da workflow. To kamar yadda kuka sani mun taɓa yi muku bidiyo kala-kala kamar su, mun kawo muku kamar misali akwai AI da dama wanda ake amfani da workflow wanda mun yi su tun baya, wasu suna amfani da su har yanzu, wasu kuma sun manta da su saboda dalilin workflow ɗin. Misali mun taɓa kawo muku wani mai suna Compile UI, shi ma da workflow ake amfani. Mun kawo muku wannan Robonio, shi ma da workflow ake amfani. Sannan kuma mun kawo muku akwai wani ma da muka kawo muku ya yake da suna suna dai da yawa dai a takaice. Kuma akwai wani ma wanda ake kiran shi da suna Figma, akwai kuma Flora. Duk workflow ake amfani da su kuma za su baka dama kai amfani da Seedance ne, Kling AI ne, duk irin wani abu da kake so duk za su baka dama kai amfani da shi. So yau za mu yi amfani da ɗaya daga ciki mu nuna muku yadda ake amfani da workflow, saboda daga yau idan mun kawo muku video generator muka ce muku da workflow na AI ake amfani da shi, kawai za ka je kai amfani da shi saboda dama ka yi amfani da workflow. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga website ɗin farko wanda za mu yi amfani da shi, wanda ko yanzu kuma ku shiga ku rijista da su, su ma za su ba ku dama amfani da AI kyauta ta amfani da workflow. Wannan website ɗin ana kiran shi da suna app.weavy.ai, kamar yadda kuke gani gashi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani kun ga yadda workflow yake gashi nan, tun daga inda wanda ya bada ɗin ya fara daga nan gurin ya ta jan layi da sauransu. So yanzu za mu wuce kai tsaye mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi kyauta bayan kun shiga wannan website ɗin mai suna app.weavy.ai. Da zaran kun shiga wannan website ɗin da na gaya muku app.weavy.ai, zai bayan kun yi rijista da email ɗinku, Gmail ɗinku watan kenan, zai baka peji kamar haka. To da ya baka peji kamar haka, abinda za ka yi kawai kamar yadda na gaya muku, dole shi ku saba amfani da buɗe hannu haka da talewa saboda ku iya buɗe shi tamkar a kwamfuta, saboda sai kun maida shi zuwa desktop biyu. So bayan ka shigo, abinda za ka yi matakin farko shine za ka duba ga an baka credit ɗin, za ka ga an bani guda 150 wanda zai bani dama amfani da shi domin ƙirƙirar bidiyo da kowane irin model nake so. To saboda haka sai ka zo ga danna wannan create new file ɗin nan, kuna gani sai ka danna shi. Bayan kun danna shi haka zai buɗe muku. Idan ya buɗe muku za ku jira ya buɗe muku, za ku ga ya buɗe muku da wa'insu 'yan graph. So anan ne za ka yi taka tsantsan ka san kuma yadda za ka rinka sarrafa workflow ɗinka ba tare da pejin ya ɓace ma ba. Kamar yadda za ku gani gashi yadda yake haka.
suka ce welcome, za mu farawa farko ne. Za ka ga gurin gashi nan wani grab ne a ciki da sauransu, wanda a nan ƙasa akwai abin zooming ma, mutum yana son zai ƙara zooming ɗin shi zuwa 100%, misali haka kenan. Da ka danna 100% zai ƙara faɗi. So abin da za a yi shine za ka yi la'akari da wannan grab ne a nan gurin ayyukanka suke, saboda haka za ka ga shi wannan yana yawo tamkar menene in ka taɓa shi. So amma a nan gurin gefe kuma za ku ga akwai wani guri wanda shi bai irin wannan ɗan ɗage-ɗagen irin wannan ba, wanda shi zai baka damar in kana so ka zoomin ɗin shi, da ka taɓa nan gefen ka zumo haka, za ka ga yana zumo maka abin yadda ya kamata. Kuna gani gashi ko? Kuna gani ko? So ta dalilin wannan gefen da na taɓa ne yake bani dama, saboda in ne a nan gurin kun ga shi kuma grab ɗin ne kawai ke zumowa, wanda kuma bana son grab ɗin ya ci gaba da zumowa, saboda haka nan gefen zan rinka amfani da shi. So matakin farko kenan ka iya amfani da yanda ake zoomin ɗin shi. Kun gani ma da na taho, kun gani in kun lura tun daga nan gurin in ka fara zoomin ɗin, ko da hannunka ya sauka gefe dama ka taho da zoomin ɗin ne, kuna gani grab ɗin ba zai zinka motsi ba, saboda haka dole sai ka kasance kana iya taɓa nan gefen. Yawa ka iya taɓa nan gefen shine zai baka damar zooming, sannan kuma shi zai baka damar duk inda ka ga wannan ɗan baki-bakin ka gani gashi nan shi ma nan gurin zai baka damar zooming ne in ka danna haka. So sannan kuma za ka sauko haka. Kun gani? Kun gani? Yawa ka iya zoomin ɗin shi, amma an ka taɓa grab ɗin ba zai baka haɗin kai ba, saboda kamar yadda kuke gani gashi. To shine wannan matakin farko, kuma kana iya zuma shi baya. Idan ka zuma shi baya, kaga za ka ga duk me ke ciki, tunda a cikin waya ne kake amfani da shi. Idan nan gurin daidai wannan kuɗin kake so ka taɓa, kaga ka zo hannunka ya taɓa daidai gurin, da ka taɓa shi haka sai ka fara zumo shi kamar yadda kuke gani gashi. Kun gani? Yawa da ka danna shi ka zumo shi, kaga za ka ga gurin 150 ɗinka da sauransu kamar yadda kuke gani. Amma in ka taɓa grab ɗin akwai damuwa. Dalilin da yasa muke ce muku kenan kar ku taɓa grab ɗin, ko da kun taɓa shi haka grab ɗin, in kuka taɓa su haka yana rage girma, yana ƙara girma, wanda kuma damuwa ne in ya cika girma ɗin nan zai iya ɓatan ma da aikin da kake yi. So ba tare da ɓata lokaci ba, misali yanzu ka shigo nan gurin dama dai already kaga kana da 150 ɗinka, to kana son za ka yi aiki. To alal misali a ce nan gurin za mu yi amfani da grok ne domin ƙirƙirar bidiyo, kuma a ce hoto ne muka zo da shi wanda za mu yi amfani da shi na grok ɗin domin ƙirƙirar bidiyon. To matakin na farko da za mu yi shine kan wannan baƙin grab ɗin da kuke gani a nan za mu danne shi. Kun gani? Da ka danne shi haka za ka ga abubuwa da dama sun fito kamar yadda kuke gani gashi. Gashi muna da front, ga muna da waye da sauransu, kuma ga gurin sacin muna da shi nan, duk abin da muke nema za mu iya sacin a nan gurin. To kai a ranka ai ka san da cewar a duk lokacin da za ka yi wani bidiyo ko wani hoto ko menene, ka san dai kana buƙatar front, shine matakin farko ko kana buƙatar front. Saboda haka wannan abin yana da matuƙar amfani, wannan front ɗin a cikin tafiyar ka. Duk abin da za ka yi a duniya in dai da AI ne, ka san dole dai front kake fara buƙata. Ko ChatGPT da kake magana da shi, shi ma front ne kake bashi, kake magana da shi. Saboda haka sai kawai ka taɓa wannan front ɗin haka, da ka taɓa shi za ka ga ya fito akan grab ɗin kamar yadda kuke gani gashi ya fito. Kun gani? Kun gani gashi nan ya fito ko? Kun ga front ɗina nan ya fito. To nan ɓangare ne inda zan shigar da front ɗina, kamar yadda kuke gani nan gurin zan rubuta duk abin da nake so a nan gurin domin ya faru. To ko da ko hoto ne nake buƙatar zan sa, ku kun san da cewa dama bayan front ai akwai hoto, ko ba haka ba? Bayan front ai akwai hoto, abin da ke faruwa kenan. To saboda haka nan gurin duk abin da kake son ya faru a nan gurin za ka rubuta shi kamar yadda kuke gani. To nan gurin za mu rubuta abin da muke son ya faru ne a shi wannan bidiyon da muke son za mu ƙirƙira. To mun gama da wannan yanzu. To kuma me ya rage mana bayan front? Sai kuma mu ƙara zuwa nan gurin kamar yadda kuke gani haka, sai kuma mu danne. Idan muka danne nan gurin kuma, to ku kanku kun san bayan front me kuma kuke buƙata? Kuna buƙatar bidiyo generator da za ku yi amfani da ita domin ƙirƙirar wannan bidiyon, ko ba haka ba? Saboda haka me za ku yi kenan? Sai ku nemo bidiyo generator. Idan kana da ita ko baka da ita a nan gurin, in ma image ne kake so, image model ne za ka yi zane, rubutu ko hoto, shi ma gashi nan kuma ga gurin bidiyo models nan. Idan ma neman su kake son ka yi a nan ciki kenan haka, kamar yadda kuke gani. Za ka ga nan za su tambaye ka wani iri za ka yi amfani da shi. Kun ga ai bidiyo za mu yi model ko? So wani iri za mu yi amfani da shi na bidiyo ɗin? Kun gani muna da generate from text kamar yadda kuke gani, o image, ko kuma from video, ko lip sync, ko enhance. Kun ga wannan, kun ga shine na taɓa wanda yake da matuƙar amfani a wurin mu. Bari mu ƙara zoom shi. Kun gani gashi nan sai aka kawo mana. Kun gani ga sunan model ɗin. Kun ga sunan Bridget. Kun ga model ɗin nan kala-kala, ba wanda babu, sun daga su Seedance kaza, grok imagine, ga sunan Bridget, OneDot kaza, ga sunan Bridget, ga su Kling AI masu tambaya ina za su samu Kling AI, ga su Kling AI, ga sunan Bridget, sai wanda kaga dama za ka yi amfani da shi kamar yadda kuke gani ga su. Wayannan sun ishe ka kai amfani da duk irin wani bidiyo da za ka yi. So zan za mu je kai tsaye mu nemo
misali grok za mu yi amfani da shi ko, saboda haka ga grok nan kamar yadda kuke gani. Ina ma yake wa ga yanan grok imagine, sai ka taɓa grok gashi, da kun taɓa shi zai fito. Kun gani grok ya fito? To bari mu koma gurin grok ɗin, bari mu zoom shi. Yawwa, to ya kuke gani yanzu? Kun ga yanzu ga grok ya fito ko? Ga yana a nan gurin. Kun gani nan grok ya fito. So abinda za mu yi a nan gurin, tunda grok ya fito yanzu, za mu yi amfani da shi grok ɗin. Gashi kun ga ina taɓa na danne shi na taɓo shi ko? Wani abin da ke fito mana za mu kauda shi ne, yawa ba mu buƙatar shi. So kun ga yanzu ga grok ɗin ya nan a takaice. To amma za ku yi la'akari da abu biyu a nan gurin. Za ku ga suna da waɗansu danjoji guda biyu. Za ku ga suna da green, suna da yellow. Bari in zoom muku su. Za ku ga su nan. Me kuka gani a nan gurin? Kun ga front ga image. Kun gani? Ga front ga image. Yanda kuke gani. To a nan gurin shine sakamakon bidiyon mu zai kasance a nan gurin. A nan gurin da abin da muka kirkira zai kasance. So amma to kuma saboda muna buƙatar front, saboda haka sai mu zo mu ja wannan line da tsakanin wannan. Dama kun san ga front nan mun kawo shi mun fiddo shi tun farko ko? Kun ga na taɓa shi. Ina taɓa wannan gurin. Kun gani? Sai kuma na taɓa wannan gurin. Kun ga sai gashi ya jona. To kun ga a nan gurin mun jona front. Kun ga mun jona front mun kawo ma shi grok AI. Saboda haka a nan gurin idan rubutun da za mu yi front ne kawai za mu rubuta a nan gurin, to sakamakon da zai bamu a cikin grok a nan gurin zai zo. Nan da kuke gani ko? A nan za mu ga sakamakon kamar yadda kuke gani. Yawa. Idan kuma image ne shi kuma, wannan shi ma za mu neman mai image ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, bari shi ma neman image ɗin shi. So yanzu abin da za mu yi a nan gurin, idan misali yanzu image to video za mu yi, da mun sa front ɗinmu a nan gurin, za mu zo nan gurin mu samu sakamakonmu bayan mun danna wannan run model ɗin. Zai mana amfani da grok. To sai kuma a ce hoto gare ka kana son za ka yi amfani da shi, kamar yadda nan suna buƙatar in kana da hoto. Wannan abin za mu iya jan shi sama kaɗan, sai miƙe haka. Kun gani? Zai ba mu damar hoto ya fito. So da nan gurin graph ɗin sai mu ƙara danne shi haka. Da mun danne shi sannan zan yi amfani da wannan abin da ake ce ma input, wato kawowa kenan. So da zarar na kawo input ɗin nan shi ma sai in matsar da shi gefe haka. Idan na matsar da shi zan jona shi ma tare da wanda nake so, kamar yadda kuke gani gashi. Bayan na taɓa wannan, sai na taɓa shi kuma na taɓa shi nan. Kun ga sun joni kenan, kamar yadda kuke gani. Yawa gashi kuna gani ko? To kun ga nan sun jonu. To sai aka ce min nan gurin nan zan sa front ɗin abin da nake son ya faru. Nan gurin kuma zan kawo abin da nake son in kawo, wanda zan shiga cikin wayata kamar yadda kuke gani bayan na taɓa ya kawo mini. Wannan kenan. To sai kuma a nan gurin za mu zo kuma gurin sakamako wanda za mu yi amfani da shi kenan. So yanzu abin da za mu yi, kun ga nan gurin da aka sa run model ɗin nan. Bayan ka gama saita komai naka, sannan za ka danna run model. To kafin nan za mu zo nan gurin ku ga yadda za mu ɗauko hotunan namu. Nan dai front ne kun san za mu sa. To yanzu zan je in ɗauko hoton da zan maida shi zuwa bidiyo. Yawwa, to yanzu gashi kuna gani ga yanan na kawo hotona daga cikin wayata. Kamar yadda kuke gani gashi ya sauka. Kun gani ko? So kun ga na gama da wannan. Ina kawo hoto kun gani. Wannan ɗan layin da ya jona sun kun gani ya tafi, dama ya nuna dama image ne. To sai kuma nan gurin front ɗin ne. Nan kuma abin da zan rubuta ne shi ma kuma kamar yadda kuke gani gashi na talo shi sama. Zan rubuta abin da nake son ya faru a nan gurin. Shi ma kuma zan tafin front ɗin. Yawwa. To yanzu gashi kuna gani kun ga na rubuta front ina a nan gurin, na ce ga abin da nake son ya faru, sai kawai in zoomo shi. Bayan na ɗauke shi haka sai in zoomo shi baya. Kamar yadda kuke gani gashi. Yawwa. Gashi nan zan zooma shi baya. Yawwa. Kamar yadda kuke gani. Wannan ma hagara ma ka ɗan matso da shi nan ka tsuke shi haka don ya ba da kala, kamar yadda kuke gani gashi. Ba tare da wani kamun matsa abubuwan ba. Kamar yadda kuke gani gashi na dawo da nawa haka. Yawwa. Gashi. Yawwa, to yanzu abin da ya rage mana shine yanzu kun ga dai mun sa front ɗinmu. Mun kuma kawo hotonmu kamar yadda kuke gani gashi. Ga front ɗinmu ga kuma hotonmu. Yanzu kuma me rage mana? Sai sakamakon da bidiyo zai bamu a nan. Amma kafin sakamakon ai sai ku ce ai ya kamata mu selecting sakan nawa muke bukata da kuma aspect ratio. Yawwa, gurin da zamu selecting su aspect ratio ɗinmu da duk abin da muke bukata da sakan nawa muke so. So gurin wannan inda zamu samu sakamakon mu na bidiyon nan da kuke gani. A nan gurin kun gani ko? Yawwa. To anan zamu gano shi. Zamu zo kai mu taba dan nan saman haka. Da mun taba za ku ga wani abu ya fito a nan gurin. To sai mu je saman shi haka. Kun gani? Yawwa, to kun gani ko? Sai mu zo saman shi a haka. To a nan gurin kun gani an gaya mana za a caje mu ga abin da za a caje mu nan credit din mu ga abin da ya rage nan dama da 150 gare ni. To na yi amfani da
wani ne shi yasa aka cira mini sakan shida ne ma ne amfani da shi yasa ya ragu haka. So a nan gurin kun ga abin da zan yi selecting, kun ga nan mene nan sakan shida ne ko, to tunda grok za mu yi amfani da shi sai mu zuke shi haka. Kun ga grok har sakan 15 za a ba mu dama mu yi amfani da shi kenan in muka so kenan. So amma dai zai kasance tare da extension, so amma sai mai da sakan 10 saboda mun san ko a grok din ba ma sani ba ko grok sun kawo sakan 15 da dai aka yi ba saboda mun daina amfani da shi. So amma dai za mu yi amfani da sakan 10 yawa, ko mu sakan 15 amma bari mu amfani da sakan 10 tunda koyarwa muke yin. Kun ga nan gurin resolution ne, kun gani za mu zaɓi na grok wanda ya fi clear din nan kuma aspect ratio sai mu zaɓa wanda muke so. Tunda na tsaye ne dama hoto ne muka zo da shi dole yanda yake haka za a bamu, amma muna iya mai da shi aspect ratio din mu ba da haka. Kun gani yanzu mun gama selecting duk abin da muke so a nan gurin ko, to da wannan abin za a yi mana amfani. Saboda haka sai mu zo nan ƙasa, kuna gani bayan na gama selecting dama sai kawai in taho nan ƙasa sai in danna run selected. So ina nufin kenan a yi amfani da abin da na zaɓa. Kun ga za a caje ni wannan 60 ɗin kenan, sai in danna kawai run gashi. Yawwa da na danna shi kenan magana ta ƙare. Sai mu dawo baya, za ka ga gurin da zai fara generating nan gashi nan kuna gani, gashi nan ya fara zero generating, zai fara har ya kammala mana. So haka abin yake, bai da wani wahala an mutum ya iya amfani da shi, ba wani wahala bane ba, kuma lafiya lau za ka yi amfani da duk model ɗin da kuka ga muna da su. Iyaka za ka ga wannan nawa suke caji, wannan nawa suke caji. Yanzu za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Shikenan yanzu kuna gani gashi bidiyon ya zama ready kamar yadda za ku gani gashi. Yawwa ga yana ana gaya min credit ina ya janye sosai, amma dai still ina da credit, amma bidiyo na ya zama ready. To saboda haka kamar yadda kuke gani gashi ga sakamako na a nan gurin. So a nan gurin ka ga dama ka kunna shi ka ga abin da yayi, kamar yadda kuke gani gashi zan danna shi. Yawa so amma yana da network nauyi a nan gurin, to muna iya dakatar da shi sai kawai mu downloading din shi. Da mun yi downloading din shi kawai sai mu je mu kunna shi a can cikin waya mu ga. Kamar yadda kuke gani ga dai na ƙara danna dai wannan gurin da na danna lokacin da zan selecting aspect ratio nan gurin kenan. Da zaran ka danna sai ka koma can ƙasa, can sama kai gashi. Da ka je nan gurin za ka ga abin da za ka yi amfani da shi, ba shi bane ba kai. Yawa to kamar yadda kuke gani yanzu ga bidiyo na ya zama ready. A takaice kuna gani gashi dai ya zama ready, komai ya zama ready, kuma sakan 10 da nayi ne yanzu. To yanzu zan yi downloading din shi. Yanzu abin da za a yi matakin downloading ba wahala gare ba. Duk bidiyon da ka gani in dai a website ne da ka zo danne shi kawai haka, danna tsakiyar shi haka, za ka ga abin downloading sun fito ga su nan gaba daya. To abin da aka yi kawai sai ka danna kawai download din nan. Da ka danna sai ka jira, zai kawo maka inda za ka yi downloading kamar yadda kuke gani gashi ya kawo ni wurin. Sannan sai ka zo nan kawai ka danna saving a nan gurin kawai. In haka na kawai yake, ma in ba haka yake ba, koma ya yake dai za ka yi downloading din shi kuma ya zauna a cikin wayarka. Shikenan kawai ka gama da wannan, sannan kuma za ka zo ka ci gaba da wanda kake so. Duk model ɗin da kake so za ka yi amfani da su a nan gurin ba tare da ka sha wani wahala ba. Kamar yadda kuke gani gashi dai mun yi wannan yanzu. Bari mu dakatar da shi yau. Mun yi wannan yanzu kuma me ake ce mana yawan ragowar credit ɗinmu. Kun ga yanzu muna da ragowa a nan ƙasa sama gashi nan. Kun ga still muna da ragowar credit. Na taɓa wani guri ne. Yawa ga ragowar credit ɗin nan kuna gani ina da ragowar 55. To idan wannan kuma ka cinye shi sai ka amfani da wani email ɗin ka rijista, saboda duk wata za su rinka baka, haka suka ce za su rinka bada 150. To in kana da email da yawa, ka ga yanzu dai da sakan 10 muka yi an caje mu 60, aka sace mu sakan 10. Kun ga ai lafiya lau, kuma za ka select duk abin da kake so. So abin da zamu yanzu zamu ta cikin wayar mu ga yanda downloading ɗin ya kasance mana. Gashi nan zan kunna shi. Sai mu ga sakamakon abin da muka yi generating. Gashi nan na zo kan bidiyon. Yawa to gashi nan kun gan shi nan sakan 10 gashi nan. To bari mu kunna muku. Kun gani? Da zuwa aya zan nuna muku yadda an sa alfredin kirkirar bidiyo ke da. Zaka yin hakan ko kansu ba tare da ku biya kudi ba. Bari mu fara yanzu. Sannan da zuwa aya zan nuna muku yadda. Sai da kun san AI da ma Hausa sai a hankali. Amma wanda ne da sakan shida ma ya fi ga fahimta. A yau zan nuna muku yadda ake amfani da AI workflow don kirkirar bidiyo kyauta. Kun ga wannan ma ya ma fi kyau na sakan shida. Can ko da yake na ce mai sakan 10, to abinda na bani kuma ya yi kankanta. Shi yasa kun gani wannan. Sannan da zuwa aya zan nuna muku yadda an sa alfredin kirkirar bidiyo kyauta. Zaka yin hakan ko kansu ba tare da ku biya kudi ba. Bari mu fara yanzu. Ku je ku jarraba kuma a yanzu.